Mana, tabbas ko kasuwanci abin lura ne kuma abin tsananta bincike ne a ciki. Domin tsaya ka ji in gaya ma, Alkur'ani ya ƙunshi ayoyi da dama waɗanda suka yi magana akan abin da ya shafi haramci a cikin kasuwanci. Daga cikinsu akwai riba. Kaga misali yanzu, Alkur'ani ya la'anci riba ko riba da aka samu a ciniki. Ayoyi da yawa sun yi magana game da haka. Alkur'ani ya ce wanda ya ci riba ko ya ba da riba, Allah zai tsine masa. A cikin suratul Mudaffifin aya 1 zuwa ta 3 ta yi wadai da masu zamba, kamar bayar da abin da bai kai ba a lokacin da ko ake ciniki ko wani abu makamancin haka. Shi yasa ake son adalci a cikin kasuwanci. Alkur'ani ya jaddada muhimmancin yin adalci a cikin kasuwanci, kamar bayar da ma'auni da nauyi kawai, kamar mutum ya ma awo daidai yadda ake yi, bai tauye ba tauya a ciki, da kuma rashin aikata sabo a bayan yaudara. Misali yanzu mutum kamar ya ce ma irin kamar abu kaza yake, kuma a madadin a ce ba haka ba yake, kaga ya sa yaudara a ciki. Qur'ani ya hana yaudara a cikin kasuwanci. Misali kamar shine sabo a cikin kasuwanci, kamar ɓoye kurakuren kaya. Misali kamar yanzu kayan mara kyau ne sai ka ce gashi ko mai kyau ne, kuma idan ya duba sai ga ba haka ba, kaga wannan ma yaudara ce a cikin kasuwanci. Koko kamar misali ka yi yaudara bangaren kamar inganci na kaya, ingancin bai kai ba ka ce ya kai. Sannan zan ma magana kamar misali, zan ta kama misali kamar sauran haramtattun hada-hadar kasuwanci a musulunci sun haɗa da kamar irin siye da sayarwa kayan haram. Kamar misali sayar da kayan haram, kaga duk wannan ma shi ma abu ne wanda yake sabo ne a cikin kasuwanci. Tallace-tallacen abin da suka shafi rashin tabbas, kamar abin da bayar tabbas ko mutane kawai za a cutar da mutane ne ka ba da goyon ba a yi kasuwanci da shi, kaga wannan ma haramci ne babba a cikin kasuwanci. Ko kamar matakan zalunci da maguɗi a cikin ko farashi ko na abu. Me ake kira kamar da maguɗi? Kamar mutum misali abu yana misali irin kamar 1,000 sai ce ma ko 2,000 yake, kaga ya sa maguɗi a cikin kasuwanci wajen farashi, kaga nan ma ya ci haram, ya ci riba. To shi yasa suna da dama. Dan Allah dan uwa ko yar uwa, idan bidiyon nan ya ma daɗi ko ya miki daɗi, to ki following ɗina ko ka yi liking ɗina, kuma sannan ku yi sharing wa musulmai dukkanin kowa ya ƙaru. Ban san me yasa ba a yin following ɗina ba kuma ba a min like, ban san me yasa ba. Ko dan bana bayyana bidiyo ne sai hoto. Bye.